Mirable Films Productions, the gigantic company, comes with a new series films and a different concept with controversy. Sarah. Ruwa? Ina zuwa, bari mu kai can a siye muku ruwa ko? Mama yanzu ba mu gawo ba. Ai mun ma kusan kaiwa, kun ji? Yaran nan ma sun gaji wallahi. Sorry da Allah, ku ya hakuri yanzu za mu kai kun ji ko? La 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 la. Me yasa ga haka? Ai sai ki hakuri magari zan miki bayani. Na dawo daga gona. Na ga mota ta yi hadari. Ina iyayenki? Mahaifiyata ta rasu tun ina karamar yare. Tun da Allah ya samu kai aure, har zuwa yanzu Allah bai ba mu haihuwa ba. Sara baiwar Allah, Sara masoyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji daɗi sosai saboda ina ƙaunar manzon Allah. Gaskiya kin yi dace. Zan amince masa. Zan ku kowa farin ciki. Ka bar ni samun guri. Allah subhanahu wa ta'ala is the only one that deserves to be worshipped. Whoever stands by him, subhanahu wa ta'ala, will surely be there for him. A lot of astonishment has happened in Sarah. Me yake faru haka na ga kin shiga cikin damuwa haka? Abubuwan da ake yi a cikin gidan da kuntata mun da ake yi yayi yawa. Ka kaɓin wannan ba wanda bai san halin da ke ciki ba. Sai na gwamnati da ma na mutu kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jinin Allah ke hakuri da abubuwan da ake yi. What makes Sarah in critical condition? Watch out in Sarah. A love is a seed that can germinate in any types of soils, even on the rock. Don't let behind rush and hit in your screen soon as Sarah. Munafuka ne, munafukan Allah. Za ka iya kona duniya ba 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 wannan da kake da. Da za ki kashe ni wallahi na. Sarah take hakuri. Kowane ɗan adam akwai irin darajar da Allah ya bashi. Wannan sai a hankali. To ai tunda haka kika nuna mata, ai dole haka za ta yi. Ke sai mutum ya baki cikin ba mu san kare ne? Ni ba kika bige. Kuma kice ni bige ki. Ƙarya kike gidan kicin ganki. Duk munafici da kike kulla, wallahi na farko. Ashe ne ba a daina ba. Ashe ba ki daina ba. Ashe har yanzu kina nan kina tsangwama wannan yarinya kina ci gaba da azabtar da ita. A wannan abu ai asiri. Ki dai tuna akwai mutuwa akwai hisabi kuma wallahi ba ƙarya bane akwai ranar da Allah zai tsaye da ke sai kin ga irin cutar da ita da kike yi ai wannan gara kawai a je mu nemi turmi mu ajiye miki da fitila kawai ki ci gaba da wa'azi mu sai kin zama mai wa'azi Karki tunanin wai ba dan ke kika haife ta ba shi yasa kike azabtar da ita. Allah ya baki, wallahi Allah ba zai baki ba. Musa Kalla, Ladidi Tables, Baba Musa Abdullahi, Mommy Cow, Auntie Aisha, Babangida Usha, and introduce Hiban Merabo, Hibatullahi Merabo, Sarah. Executive producer by Bashir A. Abbas, produced and assistant director by Babangida Usha. You can visit our YouTube channels at Sarah TV every Friday at 8 o'clock evening time. Directed by the amazing, brilliant, dazzling and fantastic director Musa Merabo.